ai ka san kwana biyu ina binni. Au? Na je dan gyara wayansu takardun banki ne. Allah sarki. Gyaran takardun banki. Je baka ga wayansu tireloli suna lodin barkono? Na ga ana ta loda barkono can kuma wasu hudu ana loda wake. To dinna ne. Wallahi ta. Ashe dai wannan sayin baɗin nan za a yi. A ƙware kuwa. Wallahi sai an yi sayin baɗin nan Allah kwa. To baka sani. Allah ranka ya daɗe. Ni ka san me yake faruwa? Sai ka watso bai. Ni ga kuɗi. To. Ga harkan kuɗi. Ga kuɗi kamar su kashe ni. Ga bikin zuwa babu zan yi. Wallahi tallahi. Ga kuɗi kamar su kashe ni amma ga garin nan gaba ɗaya ba gurin sharholiya. To kaga. Ba gurin da za ka yi. Ga kuɗi ba inda za ka yi kuɗi. Kwanaki yaro baban gida bangi itara kuɗi. Sai rasa inda zai je ya bata. Da itara kuɗi ɗauɗayi kullum sai ya shiga kasuwa neman shawara sai ga sha ƴan barkono daga nan irin ka zabga atishawa ga ma sai ga kuɗi suna fita ba sai asibiti ba magani aka rinka zaran gama sai da kuɗi suka ƙare to abinda zai ranka to ni ba haka nake so ba shawara zan ba ta hanyar asibiti nake bukata shawara zan baka ranka yi to Allah ya sa zan dauka wato hanyar da za a kashe kuɗi hanyar da za a ba a kashe kuɗi a kashe kuɗi a san an kashe ƙware kuwa a ci kuɗi a san an ci kuɗi a yi wadaƙa a san an yi wadaƙa da kuɗi a yi tamore a san an yi tamore da kuɗi a zabga lalata a san an zabga lalata a ƙuga abin tsiya a san an ƙuga abin haka zancen sai gidan babalan saboda Allah Allah fa gidan baba lado Allah fa akwai yan dukui akwai farare akwai yan dukui akwai mata akwai jajaye akwai farare akwai yan fatsu akwai lemon kwakwa akwai wankan tarwada akwai kalanguna ba abin da babu akwai kayan sharholi bare kuwa akwai mata kaga akwai farare nan alin akwai mai goge nan alin akwai kai alƙalin sauri kai a'a kai ka kowa sauri ne ai an nuna kursiya baka dan ce ya kare ka matsi ka batar a kware kuwa a magana ke kai amma da hanzarin biya kace na fi son in jera su uku nan biyu nan biyu ga biyu bana kai ma ka zo akwai naka tana nan idan ka sa teburin farfesu irin farfesun kara wannan nan sai a jere maka yar abar baya kuma nan ma sai a jere maka gabana katawe gaban ka a jere maka katawe can gefe sai a sa mai kalangu can a zuba maka yan goge a bayan ka tsakiya sai a zuba maka yan garaya dan ce ya kare